Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau zan nuna muku yadda ake adin ɗin PHX akan Bitkeep Wallet, watan PHX. Da fari in ka shiga kan Bitkeep ɗinka, yauwa in ta bude maka kamar haka, tana bude maka sai ka danna nan plus ɗin, amma kamun nan sai ka danna nan gashi nan all network, sai ka danna, sai ka zaɓi BNB chain. Yauwa ka saka BNB chain, sannan sai ka danna plus ɗin nan. Yauwa sai ka copy ɗin contract address. Yauwa zan ajiye muku shi a ƙasan bidiyon nan, wannan link ɗin nan na adin ɗin wannan, na adin ɗin PHX ɗin. In ya so ya ku copy ɗin shi. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan ya hau, sai ku danna nan ga good nan, ya ku danna shi, sai ka sa security ka wanda kake bude wannan din da shi, wato wanda kake bude shi Bitkeep, wanda in da kai ko withdraw ko wannan pin din ka ga yana enter pin code. Yauwa adin success, sai ka dawo. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan ya hau. In za ka tura, za ka sai ka danna nan. In za a turo maka sai ka danna nan receipt ga address, wallet address. Yauwa shi kenan. Kar ku manta da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa.